Sallama na zo a gare ki mai cikar girma ummati na banda kamar ki ba da waiwai ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma ummati na banda kamar ki ba da waiwai ba. Ya mai matsayin da baya misalto a dukkanin lamurani da kai kadai zan fara. Roƙo nake a gun kai lahi ka bani dama Allah ka ƙara bani basira. Dan dai nufin a yau za na farara mai cika a gurin ummati na mai kyan sura. Allah ka bani dama dukkan abin da na sani a isar ta sai da na farara. Ka yi nufin na tsara baitoci gunki ummati na tiyar arziki irin albarka ba da wasa ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma ummati na banda kamar ki ba da waiwai ba. Allah ka yau dubu na salati ga shugaban nan wannan da shi ka bayar darka. Mai cikar isar nan wannan da bai misalto Allahu ne yake taya banka. Ya rabbi na yi roƙo Allah a sa da shuraba wannan da su kaɗai suka sanka. Imam Ali Hassan da Hussein na Zainaba ba na cire kuni a tsarin waka. Sai in garzayo gurin masu ma Sharifi ya faɗi masanki ya shige mini raina ba da ƙarya ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma ummati na banda kamar ki ba da waiwai ba. Allah a sa Imamu Kumaini da Budiyo Nasir Khabbare ya dan mai Makka. Tijjani Jiyali in yasi a koda yaushe ni shehu ba na daina fadarka. Salamu ala shahidi Ahmad da Sida Hamid Mahmud assalamu alaika. Muhammad Aliyu Haidar da Humaidi da gurin Saida na Nazina mai albarka. Ya sha dawa assalamu alaikum cikar yabo bai wuce ni da dinga tsara yabon ku ba da wasa ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma ummati na banda kamar ki ba da waiwai ba. Bai ka ya abu sha da Sidi zagzaki jagora gare ka na yi biyayya. Don kai kadai ka zama jagora a wanga karni aiko an so koma a giya. Jika gaba da mazara mai kira a zo a bi Allah wai ina ta bukarya. Masadan ya fada wanya ko sun yi ko sun so dole ne imamu su bariya. In ko sun gidin su fada halaka ubangiji zai ci ubansu babu su baramarsa ba da waiwai ba. Sai kun ga mai cikar girma ummati na banda kamar ki ba da waiwai ba. Ya sayyida a ya ummazina mai cikar matsayi assalamu alaiki. Allahu ne ya zaɓe ki saboda martaba da girman cikar isar matsayinki. Roƙo nake a gun Allah ko da yaushe mai fudiya na dinga tsara yabanki. Ta daban kwarai ilahu ya yi ki dukan nisa'u na ƙarƙashin kasan tafinki. Yau da sallama na zo a gare ki ummati na ji wallahi ni fa ban da kamar ki ba da waiwai ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma ummati na ban da kamar ki ba da waiwai ba. Na dauki alƙalam na dawar ga ina so ne ni a yau fa zan wani aiki. Zana rubuta baituka mai baki da kahiya ya Allah ka ƙara yi mini ɗauki. Zan magana akan ta ummu shuhada mai cikar matsayin nan da ba ta rushe aiki. Duk magiyin gidan asara ne ba shi babu sa'a ku ji jahili bakin zandiki. Kai bari ma fa in kira shi da kiki munafiki makiyan ummati na kaya asara ba da waiwai ba. Sai na zo a gare ki mai cikar girma ummati na banda kamar ki ba da waiwai ba. Farko ku gane wace ce ummati na in kun ka tsaya a yanzu zan yi bayani. Mata gurin imam zagzaki ce uwar shahidai ya jama'a ku sanya tunani. Da gurin sayyida Maryama da Ibrahim zancen ga ciki ba rudani. Ta tashi ne gidan malin ya roba shine yaran su yan uwa ku biyo ni. Sanne da sanne za na dinga bayani ku gane wace ce ummati na har ku fahimta ba da waiwai ba. Na zo a gare ki mai cikar
tarbiya fa wa zai kai ta, mai kwarjini da tsantsar haiba zinatu wai wasa ya je ga rabbi ya barta, ta zama kamila cikakkar mace mai kamar maza wa zai san hakikanin matsayinta, wace ce a yau ake tabbatinta, umma zinatu matsayinta ya wuce na misalta, sai Allah kaɗai ya san matsayinta, a zalimi samsam baya tasiri a gabanta ba da waiwai ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma, umma zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Ana batu akan ilimi ya jama'a, umma zinatu wai fa wa zai kai ta, ta sha ilimi na addini kai ku dakata har da na zamani kwarai ta karanta, dan ta je kasa a karatu mu'allima kai wallahi dai kaɗan na faɗe ta, kun haƙuri da juriya da dakewa har a yau samsam ni fa banda wanda ya kai ta, wa ya santa kuma wa zai santa, hakikanin matsayi ya cike cikin shaninta ba da waiwai ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma, umar zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Ba ta ganin ana yin barna ta kulla baki ta ki magana ba zai bayyu ba, dukkan inda ta gano gyara umma zina sai ta gyara shi ba batun wasa ba, ba ta sallama wa dukkan azzalimi idan ya taɓo rabbi ba ta bar shi gudu ba, wannan ya saka ake ce mata Zainabu zaman ta kwafa duka ayyukan Zainaba, in ka musa ka duba malam dukan musibu an yi wa zina kuma ta jure ba da wasa ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma, umma zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Ku duba tun a farkon kiran imamu zakzaki ya jama'a ku je ku duba, ta sha dukan masa'ib hatta a waƙiho inda aka yi a can a baya ku duba, a sanda an kai wa imamu wani kamu ta je gari na Lagos duba, bata samu ganin maulana ba sai ta dawo gida duk da dai bata so ba, bayan wani lokaci ta koma bata yarda ba ta zauna a gida ba jagora ba da waiwai ba. Na zo a gare ki mai cikar girma, umma zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Kun ga in mukai duba umma zina kasar ita ce ta fara yin sitirogul, makiya sun yi makirci a WhatsApp da Facebook wallahi har a shafin Google, duk wanda ya tabo abba da umma dole ne jan kunne gare sama ce masa kul, wannan ne hakikanin aikin mu a koda yaushe, wai shin ina mazan su jirogul, ba da kariya gurin jagora da dukkanin halinsa, kun ji aikin Ahmad ba da waiwai ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma, umma zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Ita umma zina ko yaushe tana ganin imam zakzaki ne a matsayin jagora, wannan ya saka komai za ta yi tana aikin ne da umarnin jagora, wannan ya sanya komai za ta yi takan yi ne da nazari har da falura, ita samsam ba ta aikin kwaba, kun ji yaya ku al'umma ku dai saurara, ta hana shan giya ku je ku duba tun a can farko jami'a ta Ahmadu Bello ba da waiwai ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma, umma zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Wannan ta saka su suka bore ta a jami'a tabbas sun yi mata zalunci, dama wanda ya rike gaskiya hakikanin zance sai an saka shakunci, azzalumai suke yin mulkin kasar ga wallahi samsam ba sa adalci, sun kama constitution sun ba shi kariya, dama su fa ba su san musulunci, to wallahi umma ce karshen ku, ko kun ki ko kun so sai ilahu ya ci ubanku ba da ƙarya ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar girma, umma zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Ya kammalalliya mai tsafta umma zina take ce uwar mu ba wai ba, wace ce ta fara sanya hijabi cikin ƙasar nan in banda umma zina gudu ba, ita ta fara maulidin az-Zahra Fatima a ƙasar nan batun gaba ƙarya ba, ita ce ta karɓo yancin mata cikin ƙasar nan ya dan uwa ka je ka duba, kai wallahi kin fi karfin raini a kai da ke mamar ash-shahid Sayyid Ahmad ba daga nan ba. Sallama na zo a gare ki mai cikar
shakka annabinmu yayi bayani. Ranar kawai ku so ahalina, yan gidana a fadar nabi sayyidil kauni. To umma Zina ce ke yi wa Nana Fadima hidima, ya jama'a ku fahimce ni. San mai san su ne cikar soyayya, wanda bai san me san su kunga ya bar hanya ba da wasa ba. Sallama na zo a gare ki me cikar girma, umma Zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Wallahi ko anan gun na tsaya kun fahimci wa ake kira da Saida Zina. Ita ce wadda ta sadaukar da diyanta su shida, ta bayar da su fansar addina. Kai wallahi umma kin amsa uwa kinai wa bayi, ki wa rabbana sarki na. Fikira salima cikin zancen ki mun gani dukkan duniya kwarai ta nuna. Anan gunne na ƙara gane sarki, ko a kiyama ya fudiya ina bin Zina ba da waiwai ba. Aliyu Adam wallahi nai kaɗan na faɗe ki. Wallahi duk abin da na ce a cikin bayani na kasa ambato matsayin ki. Tabbas gurin fa sauke wazifa umma Zina ta aina sani fa babu kamar ki. Roƙo nake abun Allah ko da yaushe al'adam ne ta tsara baitocin ki. Rabbi kashe ni a cikin ƙaunar ki, ya Saida Zina assalamu alaiki ba da waiwai ba. Na zo a gare ki me cikar girma, umma Zina banda kamar ki ba da waiwai ba. A nan gurin nake so na tsaya a wanga baitoci, fata na rabbi ka karba. Roƙo nake ilahi ka bar ni da shugabana alzakzaki ya maula abba. Rabbi ka kara maulana sidi zakzaki jagora a jibi da a'i rabba. Su ko azzalumai ka jefo musu kukuwa da hammu da gammu mayaudara yan zamba. Ya arrahma na addu'ar maka karba, dan isan sayyidu wa hu nabiyyi da kulle ba da waiwai ba. Sallama na zo a gare ki me cikar girma, umma Zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Ni ne Aliyu Adam mai fudiya mawakin shurafa'u, ni ina kaunar ku. Bawa gurin shahidi Ahmad Nasi da Hamir ya shahada na gaishe ku. Ya ku ahali na tajiddini hakikanin zance ba isar da takaita ku. Ya shahidi Sayyid Ahmad kai ka zama kwamanda gare mu ela shakku. Ya Ahmad ya kwamanda Ahmad da gurin Saida umma Zina Sayyid Ahmad ba daga nan ba. Sallama na zo a gare ki me cikar girma, umma Zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Ya Karimi ya umma Zina, ya Munazzafa umma Zina, ya Musina umma Zina, ya Mujahida umma Zina. Me cikar matsayi umma Zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Da sallama na zo a gare ki me cikar girma, umma Zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Sallama na zo a gare ki me cikar girma, umma Zina banda kamar ki ba da waiwai ba. Sallama na zo a gare ki me cikar girma, umma Zina banda kamar ki ba da waiwai ba.